dan Allah malan addu'ar nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa bawan Allah nan da ya same shi yace yana sha'awar zina a ƙara karanta mana jazakallahu khairan. ma'ana addu'ar da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa wani mutum wanda yazo yace yana da sha'awar ai masa izini ya je ya zina, wanda muka faɗa a darasi biyu da suka gabata a baya. annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannunsa akan kirjin wannan mutum sannan ya ce Allahumma ghfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allahumma ghfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. Allahumma ghfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. abin nufi, ya Allah ka gafarta masa zunubansa, ka tsarkake masa zuciyarsa, ka kuma tsare masa farjinsa. wannan addu'a muka ce mutum zai iya wa kansa kuma zai iya wa waninsa. Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji, in kai za ka yi wa kanka, namiji ko mace. Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa hassin farji. idan kuma wani za ka yi wa in namiji ne, Allahumma ghfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu. in mace ce, Allahumma ghfir dhanbaha wa tahhir qalbaha wa hassin farjaha. to sannan ga addu'ar da ake yi wa iyaye a ƴaƴaye tun suna jarirai dan Allah madaukakin sarki ya ba su tsaro da kariya, wacce mahaifiyar na Maryam take yi mata tun kafin ta zo duniya. wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim. idan kuma namiji ne, wa inni u'idhuhu bika wa dhurriyyatahu minash shaitanir rajim. da haka iyaye su mai da hankali wajen yi wa 'ya'yansu irin wannan addu'a, musamman a lokacin da suke ƙanana, suke jarirai. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.